kada ka taba jin maganar kowa akan cewa ka daina wani abu alhali wannan abin yana da muhimmanci a gare ka kuma ko ya kasance ba sabo bane. Lokacin da na fara video baka san adadin mutanen da suka zo inda nake ba suna cewa ka daina bata lokaci ne, amma yau ina mai tabbatar maka da cewa kudaden da nake samu ta hanyar yin video kawai da yawa daga cikin su sun kasance ne ba su iya samu su ba a cikin kasuwancin da suke yi, kuma su ne suke ce min na daina. Wannan matsalar dan Afirka kenan, shi ba zai ci gaba ba kuma ba zai barin ka kai ka ci gaba ba, shi ba zai yi wani abu ba kuma ba zai barin ka kai ka yi shi ba, alhali abu ne mai kyau ba sabo bane. Waɗannan mutanen da sun kasance ne suna ce min na daina video, da a ce bukata ta kuɗi ta taso min yanzu, da a ce a farko dai na bi ra'ayinsu sannan bukata ta kuɗi ta taso min yanzu, da ba za su taimaka min ba. Shin wannan ba mina hicci bane? Kai baka son ci gaban dan uwanka, idan kai ba za ka yi ba ka bari wani yayi, idan ba za ka bashi karfi ba kai shiru da bakinka, amma ba wai ka sare masa karfin gwiwa ba. Ni yanzu na kai wani mataki a cikin rayuwata inda ra'ayin mutane sai dai na saka shi a bayana ba wai na yi aiki da shi ba, saboda duk abin da zan tsara zan tsaya ne na tsara shi daidai da kamata, zan dau lokaci na ta yadda ba na bukatar kowa ma akan hanyata. Ra'ayin mutane ban cika damuwa da shi ba.